To sai kuma shirinmu na rayuwata. Rayuwata. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International Arafai ke muku lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin rayuwata. A yau shirin ya yi duba ne kan yadda mutuwar iyaye ko rabuwar aure ke taka rawa wajen jefa rayuwar wasu 'ya'ya cikin halin kaka na kaye ta bangaren lafiya da tarbiyya da kuma makomarsu a rayuwa, musamman idan ba a samu dacen iyayen riko na gari ba. Da zarar iyaye suka kwanta dama ko aka samu rabuwar aure, akan nemi makusanci don ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar yaran da aka bari. Sai dai a wasu lokutan 'yan uwan iyayen kan yi biris ba tare da nuna bukata ko sha'awar ɗaukar marayun ba, lamarin da kan kai ga karewar yaran a hannun mara kyau. Matsaloli masu alaƙa da rashin iya ƙwatarwa kai 'yanci, roƙon samun kulawa daga mutane, kasancewa masu zaman kansu, faɗawa shaye-shaye da harkar dabanci, har ma da damuwar ƙwaƙwalwa kan shafi wasu daga cikin irin waɗannan yaran. Hakan ya sanya a wasu lokutan ake samun ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun mutane da ke ɗaukar nauyin kula da yaran da matsalar ta shafa. Akan haka shirin ya tattauna da wata yarinya da ta bayyana mana halin da ta tsinci kanta a ciki bayan rabuwar iyayenta. Sai kuma Malam Musa Bala, masanin halayyar ɗan Adam daga kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna. Amma kafin nan, wakiliyarmu Hadiza Suleiman ta aika mana wannan rahoto. Rayuwata. Yara su ne ginshikin al'umma kuma suna buƙatar kulawa, ƙauna da tarbiyya daga iyayensu domin su girma cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Idan yaro ya rasa iyayensa ko kuma iyayen suka rabu ta hanyar saki, hakan ka iya yin tasiri mai girma ga rayuwarsa. A dalilin haka, shirin rayuwata ya tattauna da mahaifiya domin jin yadda take ji a yayin da ta kasance ba ta tare da 'ya'yanta. Ba na jin daɗi sosai, saboda wani lokaci zaki ga yanayi na ma ya canza. To duk kika ganni na shiru ina nazarin cewa shin sun je makaranta? A'a, sun yi sallah? Suna cikin lafiya? Wani lokaci har sai su yi rashin lafiya ma ba gaya ba sai da ka baya inji. To wa'annan abubuwan ba na jin daɗi, sai ki ga na yi shiru ina tunani. Mun kuma ji daga bakin ya wanda ta kasance ba ta tare da iyayenta. Gaskiya akwai trauma da mutum ke fuskanta na rashin mahaifiyarsa a kusa da shi, akwai kuma kalubale ne kana tare da 'yan uwanka kaga ana nuna maka bambanci ta wasu bangarorin. Haka zalika mun tattauna da iyaye da ke renon 'ya'ya. Masu hikima magana sukan ce ɗa na kowa ne ba wa sai mai shi, saboda da ɗa da dukiya ba wanda ya san mai cin gajiyarsu sai Allah. Idan ka rike ɗa da mutunci sai ka ga halashi ne ma mai jin kanka ba ɗan da ka haifa na jikin ka ba. Kana mun ji ra'ayoyin al'umma game da wannan lamari. Ya wannan ba karamin jarabawa ne da duk yaran da suka rasa iyayensu musamman mata, saboda da yawa ta haka tarbiyyar su ke gurɓacewa, su rasa ilimi, su rasa tarbiyya. Sai akwai damuwa sosai rashin iyaye, musamman aka duba da iyaye bango ne wanda babu kamar shi. A ƙarshe mun tattauna da masaniyar zamantakewa kan wannan dalilin. Wannan abu ne da yake faruwa cikin al'ummanmu, idan bai faru da wancan ba bai faru da ni ba ya faru da ki. Yara suna shiga matsanancin halin da idan kika bincika zuciyarsu wallahi ba hakan suka so ba. A nan sai mu ce Allah ya sa mu dace. RFI. To madalla an gaishe da Hadiza Suleiman da rahoton nan. Yanzu sai zantawarta da yarinyar da ta bayyana mana halin da ta tsinci kanta a ciki bayan rabuwar iyayenta. Gaskiya abu ne mara daɗi. To babu yanda za ka yi, abu ne ya riga ya zo ya same ka, a wahalalu kam ana shan wahala. Ina samun ƙalubalai da dama. Irin gidanku ne amma babu yanda za ka yi, ga tsangwama, rashin kwanciyar hankali da sauransu sosai. Kamar yadda kika ce ga tsangwama ga rashin kwanciyar hankali, za ki iya bayyana mana ta wa'yansu bangarori? Tsangwama irin kamar ana nuna maka fuska biyu, idan mahaifinka na nan ana nuna maka ana son ka, idan baya nan ana wahalartar da kai kana shan wahala sosai. Ko idan mutane sun zo za a nuna maka kai fa lafiya kake zaune, amma suna fita
abin zai canza. Sannan baka da kwanciyar hankali, kai da gidan babanka baka da sake sosai. Balantana ni da na zo a baya, ina da yayye, ina da kannai, to kannan ma bayan da zaka yi da su, baka san yadda zaka yi musu tsawatar musu ba, sai dai su ma tsawatar maka, kuma kai ne babba a cikin su. Wa'annan yanayin da kike fuskanta, mahaifiyarki ta haife ki ta taba zuwa ta nuna ra'ayin tana so ta tafi da ke? Kwarai ta nuna tana so ta tafi da ni, amma mahaifin mu ya ki yadda, saboda idan yana nan ana nuna ana so na, sai baya nan ne nake samun tsangwama da wahala idan baya nan. To bangaren karatu da kuma abubuwan more rayuwa, kin fuskanci wani na ƙasa a bangaren? Bangaren karatu kam kawai amma ban magana, saboda makarantar da suka yi ma ba ma ita na yi ba. Duk da dai ilimi na Allah ne, to amma dai bangaren karatu ko daga nan ma na samu bambanci sosai. Gaskiya ina fuskantar kalubale da dama, kamar irin idan na fita cikin mutane ina samun walwala sosai da jin daɗi, to da zarar na tuna cewar zan koma gida sai na ji gaba ɗaya bana jin daɗi, saboda yanayin da zan koma na tsinci kaina a ciki. To duk da dai tun ina yarinya na taso da wannan yanayin a ciki, sai yanzu da na girma ne ma nake fara sabawa da irin shi, amma na ɗauki hakan kaddara ce a cikin rayuwata. Matsayin 'ya mace na ko'ina, a makaranta, a harkan kasuwanci, a rayuwa. Idan mace na da ilimi kuma tana samun kuɗi, gaba ɗaya iyali za su amfana. Za ta iya dogaro da kanta, ta kuma taimaka, ta bunƙasa iyali. Hakan shine jajircewa, ba abun kunya ba. Ko da kai yaro ne ko babba, lokaci bai ƙure ba. Ka koyi sana'a, ka nemi ilimi, ka tallafa tare da alfahari. Tunaninka na da zurfi, hannayenka za su iya ma. Ya cancanci ka samu damar ci gaba. Jajirtattun mata gina rayuwar nan gaba. Idan ta samu horo kuma tana samun kuɗi, kowa zai yi nasara. Wannan sako na zuwa muku ne daga Shift the Story Campaign. Tabbas daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI cikin shirin rayuwata, ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin da Malam Musa Bala, masanin halayyar ɗan adam daga kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna, Najeriya. Duk yaron da bai taso a gaban iyayensa ba yana da karancin abin da ake kira kula na iyaye mata da maza. Saka gansu ba su da cikakken kuzari, ba su da cikakken natsuwa, saboda duk inda yaro ya taso kuma kankantarsa ba a gaban iyayensa ba, har ya fahimci cewa idan ba iyayensa ba ne, ballantana a ce wayancan da ya taso a gabansu suna da wasu 'ya'ya, to za ka gan shi yana ɗari-ɗari. Kimiyya ma ya tabbatar da cewa ba wani ɗan adam a duniya da zai iya tafiyar da yaro fiye da iyayensa, ko da ku iyayen nan kuma haukata ne. Ta wani bangare rashin iyaye da ɗa yake haifar da damuwa a zuciyarsa? Rashin iyaye ga ɗa yana haifar da damuwa ta fanni da ɗan dama. Na farko dai, watakila yaron nan lokacin da ya rasa iyayen nasa yana ƙarami, yadda za a ce ana shayar da shi ko da ita. Nonon mahaifiya daban yake, kullum mahaifiya daban yake. So duk yaron da ya gane cewa wannan ba iyayensa bane, yana ba shi matsalan kusanta da kuma matsalan natsuwa na kwakwalwa. Shin shi dan wane ne? Shin ina ne iyayensa suke? Na'am, to wasu irin yanayi ake fuskanta? To irin damuwan da ake samu da waɗannan yara shine zaka gansu ko da a makaranta ne ko a cikin gida sun yi tagumi, sun dan keɓe kansu wuri ɗaya, kar su wuce kima. Idan kuma suka fara girma sai kaga suna neman tsayuwa a waje saboda gudun fada. Wani irin gudunmawa masu ba da shawara ke ba irin yaran da ake fuskantar suna cikin irin wannan yanayin? To da yawa mukan ga yi kokarin cewa mu rinka abubuwan da zamu nuna kamar mu ne iyayensu, kuma mu rinka farantar musu da rai saboda su rage wannan tunanin, in ma su samu ne su aje shi. Yi kokari da su fiye da muke haƙuri da namu ƴaƴan ma, saboda mu nuna musu cewa su ma cikakkun ƴaƴa ne. A tabbatar da cewa abincin da ake ci a gidan a wannan tukunyan su ma ake sa musu, ba wani tukunya daban ba. Inda yaran mai gida ke kwana su ma nan suke kwana. Malam Musa Bala, masanin halayyar ɗan adam daga kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna, Najeriya.